ina masu neman kudin nan to ba kwa istighfari Allah istighfari sosai ba za ka yi kai dai sai kaga ka samu kawai. Kuma akwai abu da mutane ba su gane ba, wani daga cikin magabata yake cewa mutane ba su gane sirrin Allah wajen roƙonsa ba ne. Da yawa daga cikin mutane sai ga sun fara roƙo sai su bari. Ai idan ka gane sirrin roƙon Allah gaba ta malam yace idza sa'alta Allah fas'alhu kama yas'aluka at-tiflu as-saghir. Idan ka zo roƙon Allah ka roƙi Allah irin yadda ɗan kankanin yaro yake roƙonka. In yaro kankani ya zo roƙonka ya san babu? Bai san babu ba. In ka ce masa babu zai yi shiru? In ka hana shi me zai yi? Kuka zai yi. To kai ma haka za ka yi wa Allah. Ka ce kawai Allah a ban kawai. Allah ina so. In ka ga bai baka ba kai kuka. To Allah yana son haka. Ana fahimta? Ya ce in ka roƙi Allah ka ga baka samu ba to kai irin yadda ɗan ƙaramin yaro yake yi. In yayi ta yi ana bashi ko ba a bashi. Amma inda zai shiru ba ni sai ka ce babu, ya ce to ba shi ya wuce shi ba, amma wallahi ya matsa sai ka nemo ko ta ina ne. To Allah da ba sai ya nemo ba kawai bai ga daman ya baka bane, to sai ka matsa sai ya ga daman tunda akwai. Kuma ya ba waɗansu waɗanda baya so ma, to balle kai da yake son ka.